sirrin zuciya na buɗe soyayyar ki ta zo fili. To Aisha idan kin gane ban boye miki komai ba. Yau sirrin zuciya ka buɗe domin so ya fito fili. Na kulle shi da karfi tabbas ban buɗe shi ga kowa ba. Ga sirrin zuciya na buɗe soyayyar ki ta zo fili. Sanya mun hula ta kube in ɗaura miki ɗan kwali. Kin yi ginin kauna na tare na zauna daga can koli. Ko kin min laifi na yafe ban zane ki da buloli. Linzamin zuciya ta ke ce ba zan saki kuka ba. Ka sace zuciya ta tabbas tun furta maka sunana. Kai ɗaya ne kuma kai ne zaɓi na ɗora ka a dama na. Na nuna ka gida har dangi na yarje ka yi aure na. Ƙarshen nuna kula dai shi ne in goya ka a bayana. Duk wani so da kula na baka ban tauye maka komai ba. Ki tausaya Aisha budurwa ki bani linzamin ki na ja. Furkanin duniya aka tara gare ni da yake ci kyakkyawa. Ka daina ma koda na gabana ka bani linzamin ka na ja. Inda kanin duniya aka tara ba za ka ba gane kula ba. Sarauniya Aisha kyakkyawa ki amsa sunanki. Kyakkyawa, Ki ja mu je gaba sauran mata su zo a bayanki. kyakkyawa, Akan cikin safin din kyawu ba wacce ta kai ki. kyakkyawa, Ki sha aloni kuma na zauna na dinga kallon ki. kyakkyawa. Idan akwai Aisha gwanata ba zan gano kyawun wata ya ba. Abin da yi ma shi ne mai kyau gare ka na sani. Kyakkyawa, Ni Aisha dai kyawu tabbas ilahu ya bani. kyakkyawa, Amma batun ka na babu kamata ka canza mizani. kyakkyawa, Domin da an je gun wani zai ce gwanarsa ta fi ni. kyakkyawa. Idan aka yi bakan da kamata shi wanda ban kai yayi kalla ba. Aisha dan Allah mu rike sona da muhimmanci. Banda faɗan kalma ta rabewa ko a cikin daji mu zauna. Aisha na yarje mu rike sona da muhimmanci. Ba na faɗar kalma ta rabewa ko a cikin daji mu zauna. Auna muhimmancin ki ido na zaki ga kin zarce kawa. Ba mu zato Allah ya haɗa mu ba mu da ranar rabuwa. Ne na faɗan kalma ta rabewa kan ki jini na hawa. Sai mu zamo dangi na zame yake ku ki zam kanwa. Ba a zaton samun mu da tsoro ko a cikin daji mu zauna. Aisha na yarje mu rike sona da muhimmanci kwarai. Za ka zama ango na Aisha inda rabo sannan da rai. Ban iya kallon wannan mutum bayan ka a so komai garai. Tare da kai zan so na kasance ko a cikin zaure. Babu ya kai zaɓin da nake so ko a gida kai ne na nuna. Aisha dan Allah mu rike sona da muhimmanci. Ba na faɗar kalma ta rabewa ko a cikin daji mu zauna. Aisha gwanata sarauta gimbiya a mata. Zan faɗa da ƙarfi na ƙara Aisha budurwa ta ce. Ka faɗa da ƙarfi ka ƙara zan faɗa da ƙarfi. Ya kamata kowa ya gane Aisha budurwar ra'ayi. Zan faɗa da ƙarfi na shela Ai zuciya ta yi zaɓi. Ya kamata kowa ya gane Aisha budurwar ra'ayi. Makiyanmu ko za su tsere ni da su da sauran dabi. Sai ki bani suna hubbi ko ki ce habibi. Kar ki kyala kowa ya ganni zuciya ki mun gulbi. Ko ina idan za ka duba wacce za ka hango ni ce. Aisha budurwar ka ni ce zan ci kanka ko ka mance. Ko a fuska in za ka duba ni da kai a so min dace. Inda zan bi kai ma kana ce kar ka zambatacce. Zuciyarka ko za ka bai wata inna gani ta sai na kwace. Aisha gwanata sarauta gimbiya a mata. Ya kamata kowa ya gane Aisha budurwar ra'ayi. Ga sirrin zuciya na buɗe soyayyar ki ta zo fili. To Aisha idan kin gane ban boye miki komai ba. Yau sirrin zuciya ka buɗe domin so ya fito fili. Na kulle shi da karfi tabbas ban buɗe shi ga kowa ba.